zaɓe a yi gaskiya ba ma son murdiya mai son a yi gaskiya ba zai sace akwati ba. Zaɓe a yi gaskiya ba ma son murdiya mai son a yi gaskiya ba zai sace akwati ba. Cacar baki mai zafi ta kunno kai a siyasar Kano tsakanin manyan jam'iyyun siyasar jihar na APC mai mulki da kuma PDP mai adawa. Tun da farko madugun jam'iyyar PDP tsohon gwamna injiniya Rabi Musa Kwankwaso ne ya wasu kalamai da ke nuna cewa a zaben shekarar 2023 ba za su yi sake ba a yi musu sakiyar da ba ruwa. A cewar Kwankwaso mata su tanadi tabare domin yin maganin inconclusive wadda ya ce ba za su bari a maimaita ba. Su ba a tunaninsu duk da wannan laifin da suke yi za su je su haɗa kai da INEC 2023 su haɗa kai da masu ɗamara su haɗa kai da sauran shugabanni a zo a sake mana inconclusive sai mu kyale su 2023 kada ta dabanci idan da wani abu da siyasa da 'yan siyasa suke cewa ko a mutu ko a yi ita ce 2023 ina sa rai matan Allah ya kai mu lafiya su tanajin majanyi su tanajin taɓarya su tanajin wuciya waɗannan mutane 'yan ƙalilan ko dai su bari a yi dimokuraɗiyya a jihar Kano ko kuma su da na sani. Sai dai tuni jam'iyyar APC mai mulki ta yi martani ga Kwankwason ta bakin shugaban jam'iyyar Alhaji Abdullahi Abbas wanda shi ma ya lalakaci a yayin rantsar da sabbin shugabannin jam'iyyar na riƙon ƙwarya. Abdullahi Abbas ya ce mai tsoron ta mutu shi yake maho amma babu makawa sai sun tabbatar da ƙara maimaita tsarin da suka bi wajen cin zaɓe a shekara ta 2019 da ya gabata. Ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Wannan zaben ba mutunci ba sanin ya kamata duk wanda ya mana rashin mutunci za mu yi masa rashin mutunci. Shi ɗan Kwankwasiya ba abin da ya sani wanda ka bashi kashi. Yau ne ban ce ku ba ku ne da Kano ko Allah bai Najeriya ko ke da ku kun zage kwanza kun da kwanza ba abin da zai ko zage irin zaben da zamu ko ana so ko ba a so ko ana so ko ba a so irin zaben da zamu dinga a jihar Kano da Najeriya. Duk da wannan martani dai muhawara na ci gaba da zafafa har ma magoya bayan Kwankwasiyar ke cewa madugun nasu fa riga su kawai yayi amma sun jima da kudurta cewa ba a saran mumini sau biyu a rami daya. Ga dai Alhaji Bashir Sanata sakataren yada labaran jam'iyyar PDP na Kano. To hakika shi jagora Kwankwaso ya riga ni a baki ne na riga shi a zuci domin jam'iyyar PDP ba jam'iyya bace ta matsorata, jam'iyya ce ta hazikan matasa masu neman na kansu masu tsayawa da kafafunsu wanda kuma ba za mu yarda da sakarci ko kuma mu zama lusarayi wanda za mu zo mu ci zaɓe kawai a turo wasu mutane yan yaga riga kasa riga su kwace zaben su tafi su bar talakawa a halin ni'yasu wannan lokacin ya riga ya wuce. To amma ga masu adawa da tsagin tafiyar Kwankwasiyar kuwa cewa suke kalaman na Kwankwaso ba kuma bane face irin kalaman tunzura jama'a waɗanda ka iya haifar da gaba a tsakanin juna. Malam Muhammad Bello Sharaɗa na gidan siyasar tsohon gwamna Malam Shekarau na cikin masu irin wannan ra'ayi. Ni a guri na wannan kalaman ba daidai bane a matsayinsa na mutumin da yake neman ya shugabanci ƙasar Najeriya gaba ɗayanta ya nemi takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2014 ya kuma sake yunkuri a shekara ta 2019 to kuma sannan a zo a ringa jin irin waɗannan kalaman daga bakinsa. Cikin wancan jawabi da shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas ya yi wata gugar zana inda ya aike da wani sako kamar haka. Haka ko mai girma gwamna ina roƙo yadda ka auna shayamomi ka auna kwamishinoni duk wanda ka mai mukamin gwamnati ko DG ko Darakta General ko mai ko chairman na wani abu a auna su domin muna ganin ana kitso da kwarkwata muna ganin yan kwaya a cikin tsarin nan kaga mutum yana zara idanu yana haddan baki wannan dan kwaya ne a fili mai girma gwamna ya kamata ka bincika ba za bar gwamnatin nan a saka yan kwaya ba ya kamata kaman kumba kaman katanta dan kwaya ya tafi wajen shugaban su dan kwaya mai zara idanu. To sai dai masu magana na cewa kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Cikin martanin da ya yi tsohon kwamishinan ayyuka na gwamnatin Kano kuma mai sanya idanu a aikin janyo bututun gas zuwa Kano, injiniya Ma'azu Magaji dan Sarauniya ya ce ai kawai sirrin bahani ne Abdullahi Abbas din ke yi. Ni abin da ke gani shi jagoran Kwankwasiya wato ya shiga wani hali ne na da ake cewa one chance. Yana ganin daga 2023 in bai samu nasara ba to ya yi shiga retirement.
shi kuma wannan shugaban jam'iyya tuntuni nake magana cewa bai dace ya jagoranci jam'iyyar APC ba ma jam'iyyar APC ba, duk jam'iyyar demokuraɗiyya bai dace Abdullahi Abbas ya zama jagoranta. Tunaninsa ba na demokuraɗiyya bane, tunaninsa ba na jama'a bane, shi ba saraki ne a zuciyarsa, kuma shi sarauta da siyasa ba su haɗu. Magana ce ta yanci, aƙida, daraja mutum da kuma tsara yadda za a taimaka wa talaka. Shi kuma yana ganin iko yake wa al'umma, kusan gani yake ma taimakawa al'umma yake dan yana hulɗa da su. Saboda haka irin wannan tunani da yake fitowa da shi cewa wai ba za a yi zaɓe ba, za su yi rigin, wannan da yawunsa yake magana ba da yawun jam'iyyar APC ba. Mun yi Allah wadai da wannan batu na ko a mutu ko a rai, ko kuma maganar cewa ba zaɓe za a yi ba. Tuni dai masu fafutukar tabbatar da zaman lafiya da yaƙi da kalaman ɓatanci da tunzura jama'a suka shiga yin tsokaci kan wannan kausasan kalamai da jagororin siyasar Kano ke yi. Malam Aliyu Samba guda ne cikin masu wannan fafutuka a Kano. A zahirin gaskiya idan muka yi la'akari da kalmomin da aka samu waɗannan jagorori na siyasa a jihar Kano sun furta, za mu kalle su ta fuskoki guda biyu. Na farko dai kalmomi ne na tunzuri. A matsayinka na jagora bai kamata a ce komin tsamarin abin da yake tsakanin da wani bangare na siyasa ba, da zan cewa ka ba da umarni irin wannan na kan cewa ma za a mutu a mutu. Ina tunanin shugaba inda aka ce wani shugaba ne ya kamata a same shi da ɗabi'u na dattako, ɗabi'u na kawaici da kuma ɗabi'u na ban girma. To amma a san da shugaba wanda yake da tasiri irin na waɗannan jagororin guda biyu musamman a jihar irin Kano ya furta irin wannan kalmar, to tasirin kalmar fa akan mutane ba kankanin al'amari bane ba. Su ma dai kungiyoyin da ke rajin tabbatar da dimokuraɗiyya na cewa akwai fargaba matukar za a ci gaba da tafiya akan irin wannan tsari. Comrade Hamisu Umar Kofar na isa shine daraktan kungiyar SETSAC wadda ke rajin bunkasa ilimi da dimokuraɗiyya. Zamani ya zo wanda yake cewa akwai wayewa fiye da irin ta da, to amma sai zamana su shugabannin siyasa a matakin jiha kusan zama kan uwar gami wajen gwara kan magoya bayan su, wanda irin hakan ne yake haifar da tashe-tashen hankula da irin waɗannan kalamai da ake yi na kan doro ko kuma a kiransu da kalaman batanci, wanda su kuma suna da tasiri wajen haifar da kalubale wajen tafi da shi kan sha'anin tsarin dimokuraɗiyya. Su ma dai masana kan al'amuran dimokuraɗiyyar Najeriya ne suka shiga yin fashin baki a kai, har ma Farfesa Kamilu Sani Fage na Jami'ar Bayero ke cewa wannan na nufin har yanzu siyasar Kano karanta bai kai tsaiko ba. Zafafan kalamu tsakanin bangarorin siyasa ba yana nuna wai siyasa ta ci gaba bane. Alal hakika ma abin da yake nunawa siyasar mu tana ci baya ko kuma tafiyar dai akwai sauran rina a kaba. Dalili ko shine irin wa'annan kalamu idan har yanzu sukan zafafa, to abun tsoron shine cewa idan lokacin zaɓe ya yi za ka ga sun fi hakan ma zafi, wanda wannan alama ce ta cewa siyasar nan gaskiya ba mu koye ta ba, ko kuma 'yan siyasar mu har yanzu ba su san annabi ya faku ba, don haka suke irin wa'annan kalamai. Yanzu dai kallo ya koma sama domin ganin wainar da za a toya a siyasar Kanan, inda lokaci ne kadai zai rarrabe da baccin makaho. Bashir Sharfadi, Freedom Radio.